makruhi ne an samu wani an fi son amfani da shi. Wannan shine karatun mu ne yau. Allah ya mana muwafaqa. Kulasa sake nan. Wasu malaman suka ce wannan hadisin idza balagha al-ma'u qullatayn ko idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabatha ko lam yanjus. Idan ruwa ya kai tulu biyu najasa ba za ta bata shi ba. Wasu malaman suka ce su wannan hadisin bai inganta a gurin su ba, shazzi ne. Wasu malaman suka ce mawqufi ne, ba magana annabi bace kan magana Abdullahi dan Umar take tsayawa, saboda hanya ɗaya ce ta zo da hadisin, hanyar Ubaidullahi dan Abdullahi dan Umar a kansa ta tsaya, irin su Mizzi irin su Baihaqi. Da haka wasu ke ganin hadisin bai inganta ba za a aiki da shi ba. An gane wannan ɗaya kenan. Malamai na biyu suka ce a hadisi ya inganta, wanda na fi zama tare da su. To shi tura hadisi yana da matsala, lokaci ɗaya kawai ka zo ka tarar da hadisi ka ce ƙarya ne ko ka ce ba haka ba ne, yana da matsala. Al-Imamu al-Ajluni a cikin littafinsa Kashful Khafa ya kawo ta kissa mai ban sha'awa ta wanda littafin Kashful Khafa na saman nan gashi ta Ibn al-Hajj a cikin Madkhal, kissa mai ban sha'awa. Littafi ne Kashful Khafa wa Muzil al-Ilbas amma ishtahara min al-ahadith ala al-sunnah an-nas na Ismail ibn Muhammad ibn Abdullah al-Hadi al-Ajluni al-Shafi'i. Isar yace Munawi ma ya kawo ta a cikin littafin Faidul Qadir. Me ya faru? Ibn al-Hajj mai littafin Madkhal shine ya ga wani hadisi da Annabi sallama ya hana a yanke farce a wata rana. Ya hana a yanke farce a wata rana, ta kuran Litinin ne kuran Laraba. To shi Ibn al-Hajj sai ya karyata wannan hadisin, sai ce ba haka bane, saboda shi a gurin hadisin bai inganta ba. Kawai sai yanke farcensa a ranar na ta Laraba ne ko Litinin. Yanke farcensa a wannan rana, kawai yana gama yanke farce sai cuta albaras ta kama shi. Yayi ta fama. Da Allah ya nufe shi da rahma, sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Hajj kasan malam yana da tsauri. Ibn al-Hajj marka wanda shi Usman yake koyi maganganun sa cikin Ihya Sunna. Da mafarki da manzon Allah sai ce ya Rasulullah ga yanayin da na samu kaina kaza yana neman ta. Da Allah ya ce ba a gaya maka rana a yanke farce a ranar baka yanke. Ya ce to ai hadisin bai inganta ba. Shugaba ya ce masa Ibn al-Hajj, wanda Allah sallama ya ga Ibn al-Hajj ya ce masa ya ishe ka a ce maka ni na faɗa. Ma'ana ai magana tana da girma, yanzu a ce maka ni na faɗa ba karamin magana wacce. A ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kawai ka shuru kaba kai kuma ka ce ƙarya ne. Wannan magana tana da haɗari, sai an kai mataki na ƙarshe sannan ake ta hadisi na ƙarshe, ba yadda za a yi. Amma malamai duk yadda za a yi suna ba wa maganar mafita ta tsira, don ya zama karka ta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana mafaka. To ina tare da malaman da su ba su kora hadisin ba, san dai ba shi wannan kyakkyawan mafita cewa abinda ake nufi idan rawar ruwa ya kai tulu biyu, to najasa zai iya haɗiye najasa, ne ba mai yawa bace da canja masa kamanni ko ta canja masa launi ko ta canja masa ɗanɗano. Kuma jumhur na malamai a kaski. Wani abin da zai baka mamaki, hadisin da muka biya kwanaki, hadisin rijiyar biyar buda'a, wanda aka ce ana jefa mata kazanta ciki, ana jefa mushe ciki, ana jefa kaza ciki.